Shin ko ka san kallon hotunan batsa, bidiyoyin batsa da rubutun batsa na haifar da matsalar ƙwaƙwalwa? Shin ko ka san kallon fina-finan batsa da dangoginsu na iya kawo ɗaukewar sha'awa ga masu yin su? Ku biyo mu domin jin illolin da ke tattare da wannan mummunar ɗabi'a da kuma hanyoyin da za ka bi domin magancewa. Barka da zuwa wannan channel tamu mai albarka wadda muke kawo muku abubuwa wanda suka shafi harkokin kiwon lafiya. Idan wannan ne zuwanku na farko, za mu so ku danna mana like sannan ku danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora. Mutane da dama ba san illar kallon batsa ba har sai illar ta yi ƙarfi a jikinsu. Saboda mafi yawanci ɗabi'a ce wadda ake yin ta a ɓoye. Ballantana wanda ya san illar ya maka bayani a kanta. Saboda haka a wannan bidiyo za mu yi bayani a kan waɗannan illoli wanda suke tattare da wannan mummunar ɗabi'a. Daga cikin dangogin mutanen da kan yi wannan mummunar ɗabi'a sun ƙunshi masu aure da kuma marasa aure. Kowa kuma da akwai dalilinsa na yi. Amma mafi yawanci ga waɗanda ba su da aure suna yin ta ne domin sama wa kansu nutsuwa. Daga cikin matsalolin da wannan ɗabi'a kan haifar, na farko akwai samar da matsalar ƙwaƙwalwa. Masu kallon fina-finan batsa na fama da matsaloli wanda suka shafi ƙwaƙwalwa, kamar abin da ake kira da depression da anxiety, wato yawan baƙin ciki da kuma damuwa. Sannan za ka ga masu wannan mummunar ɗabi'a suna yawan keɓewa su kaɗai. Kamar yadda muka faɗa tun a farko, ɗabi'a ce wadda take tana da buƙatar sirri, ana yawan yin ta a ɓoye. Warewar da mutum yakan yi takan ba shi dama wajen yin abinsa ba tare da kowa ya sani ba. Sannan takan sa mutum ya rage yawan shiga mutane domin yin abubuwan rayuwa tare da shi. Abu na biyu, kallon fina-finan batsa na da tasiri wajen ɓata zamantakewar aure. Ta yadda za ka ga kallon fina-finan batsa na matuƙar tasiri wajen hana farin ciki da kuma shaƙuwa a tsakanin ma'aurata. Sannan kallon fina-finan batsa na haifar da yawan saki a tsakanin masu wannan mummunar ɗabi'a. Sannan abin yakan haifar da rashin gamsuwa, ta yadda mai kallon fina-finan batsa ko dai shi kaɗai a cikin ma'auratan ko kuma gabaki ɗayansu, hakan na sawa su samu rashin gamsuwa tsakaninsu. Sannan hakan na haifar da rashin girmama juna, domin abubuwan da ake kallo a cikin wannan fina-finan babu su a zahirin rayuwa. Abu na uku, wannan mummunar ɗabi'a na haifar da addiction, wato mutum ya jarabtu da kallon wannan munanan fina-finai, ta yadda zai kasance daina wannan mummunar ɗabi'a yana da matuƙar wahala. Za ka ga a wani lokacin wanda yake wannan ɗabi'a yana so ya daina, amma ya kasa dainawa. Zai bi duk hanyoyin da yake son dainawa, amma a ƙarshe sai ya sake komawa. Domin abin da yake faruwa, akwai sinadarin dopamine wanda ƙwaƙwalwa take sakinsa, wanda shi ne yake kula da wajen samun nishaɗi. Saboda haka duk masu kallon fina-finan batsa, kamar yadda muka faɗa tun a farko, suna yin sa ne domin samun nishaɗi. Yayin da sinadarin dopamine ɗin nan yake shiga jikin mutum, a hankali jikin mutum zai saba da shi, ta yadda wannan sinadarin ba zai samar da wadataccen nishaɗin da jiki yake buƙata ba. In dai mutum yana buƙatar nishaɗi sosai, dole sai ya ƙara yawan sinadarin da yake ɗigowa a jikinsa, sinadarin dopamine ɗin da yake fita daga jikin ƙwaƙwalwa, wanda kuma ba zai ƙaru ba har sai mutum ya ƙara yawan kallon fina-finan da yake yi. Wannan shi ne zai ba shi adadin nishaɗin da yake buƙata. Saboda haka shi ya sa za ka ga mutum yana ta yi, yana so ya daina, amma ya kasa dainawa. Abu na huɗu, kallon fina-finan batsa na janyo ɗaukewar sha'awa. Masu kallon fina-finan batsa na fama da matsalar ɗaukewar sha'awa, ta yadda za ka ga a mafi yawancin lokuta sha'awarsu ba ta motsawa cikin sauri, musamman ma a abubuwan da suke na real life, wato rayuwa ta zahiri. Mafi yawanci
dole sai sun je sun kalli wannan fina-finan sannan za su samu gamsuwar da suke buƙata. Wanda kuma ci gaba da wannan kallon fina-finan abu ne wanda zai ci gaba da haifar musu da wasu matsaltsalin ga lafiyarsu. Wannan matsala ta ɗaukewar sha'awa ta shafi maza da kuma mata gabaki ɗaya. Matsala ta gaba shi ne akan sami erectile dysfunction. Abu na gaba shi ne rashin sanin ya kamata, ta yadda masu wannan mummunar ɗabi'a kan bi kowace irin hanya don ganin cewa sun biya buƙatarsu a duk lokacin da hakan ta taso. Hakan na iya haifarwa har ga zuwa aikata fyaɗe da kuma ragowar munanan ɗabi'u wanda suka saɓa al'ada da kuma dokoki. Akwai hanyoyi masu yawa wanda mutum zai bi domin ganin cewa ya daina wannan mummunar ɗabi'a. Amma don kada wannan bidiyo namu ya tsayi, za mu bari sai a bidiyo na gaba domin mu yi cikakken bayani akan waɗannan hanyoyi da mutum zai bi domin ganin cewa ya daina. Domin ita wannan ɗabi'a tana da matuƙar wahala wanda ya fara ta ya daina cikin sauƙi. Dole sai ya bi wasu hanyoyi da wasu matakai domin ganin cewa ya yi maganin wannan mummunar ɗabi'a. Saboda haka za mu so ku danna mana like sannan ku danna subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora saboda matuƙar amfaninsu. Idan kuna da tambaya wadda kuke so mu yi bayani a kanta a bidiyonmu na gaba, za ku iya aiko mana da ita domin samun ƙarin haske akan matsalolinku. Mun gode.